zai fi kara kire a ne da talile ta da na gire bidakiyu ma'ar a western ere fikri falema sallama made samai isu hamsa warade bal an fusilu lubbai wasanai mai musu walkabo bainan na zaini su nafsu zai amun musu walkabul hasinun taibi ta ba'idu ayi imnai ta gida yi imnigar hailu nufaci da mutabul tambalun iri buta balu tsahaya ana burtsawi da haya nisi wa buguni lafiya kendi brata lafatanni kendi na da tafi safanni akidul bugal sagillu jibul abu sabi allu uk atsisir ido karkarfi idan ki anis kamarhi salam ani abdu habasha yubahal kafkanu Nigeria nuhulat kuma zubir dira bita'ami yazfatuhum yaqani lay bita'ami mazgan salamu alaikum yahum sabbuk lela tawilkum